To kai a wani bangaren kake a ciki, a bangaren yan guduma kake ko kuma a bangaren dan majalisa? Mutumin da yake alheri kai maza kan sharri. Munafiki, kai munafiki. Ni ne munafiki. Wannan munafiki. Kowane zamani na zuwa da irin nasa tasgaran. Wannan zamani ya zo da gurbatar yanayi. Matasa babu aikin yi, magidanta ba sa iya wadata iyalansu da jin daɗin rayuwa. Kowa ya dage sai ya yi rayuwa irin ta masu wadata. Saboda ko jiya da na posting Buhari ya ga posting dina kuma ya yi shiya kuma ya min like. Hatta wanda yaran ne ke rike ofe ne. Ofe. Haya. Yanzu zo zauna kai munafiki. Yau ma kamfanin Akushi Media Production and Entertainment ne ya sake zuwa muku da wani gagarumin shiri mai suna Rai Kama. Riga ko wando ko takalmi dai mai kyau ne ka gani a cikin yaran to haya ido. Dan iska ne ni. Wallahi dan iska ne ni. Wallahi. Karamar hukumar nan ba makarantar da bai je ya gina wannan sababbin ajujuwa blok guda 2 da banɗakuna ba. To wannan in ya zama gwamna Sai dai duk wannan balahira da al'ummar ke ciki sun yi dacen wakili. Wani dan majalisa ne suka tura daga cikinsu domin ya wakilce su a zauren majalisar tarayyar kasar. Sun yi gaman katari ya kurɓi tarbiyya ta addinin Islama. Wannan ce ta sanya shi dawowa domin ganin ya saitawa wannan al'umma layi. Duk da cewa idan kana aikin alkhairi sai an sami abokan iblis wadda ba su buƙatar ganin ka kan wannan gudabe. Dan majalisar nan namu. Gashi na ta ayyukan alkhairi. To amma kuma sai kaman babu lada. Ita niyyar nan tasa dan ne yake ko kuma dan girman Allah. To shugaban halitta yayi makoci da bai hude. Kullum sai ya zuba masa shara sai sa yanzu haka ya bude santa ta koya a yaran 'ya'yan talaka training nawa. Annabi ya ce ma'abota arziki sun tafi da lada. Duk da haka ya yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ya sama wa matasan mafita ta hanyar sama musu ayyukan yi jari domin fidda su daga komaji irin na talauci. Na gama dan majalisa ya je ya bi asibitin Murtala an kafa sololi fa. Sannan ya ba masallatan juma'a daban-daban janareto naira 180 aka sai janareta. saboda shekaran jiya nake ji an ce irin wannan sololin da aka saka asibitin Murtala an je asibitin Nasarawa ma an saka. Wannan a wasu turka-turka na kunshe cikin wannan shiri na Rai Kama.